Red House Party. Mr. Outane. Mahukuntan kasar mu salamu alaikum. Wasika ne daga yankin talakawanku. Suka ce Mr. Auta ka sanara waka. Watakila manyan arewa da sun je su tanka. Suka ce mun kasance Hausawa ne mazauna Enugu, garin da muke yar sana'ar mu a nan kudu. Akalla mun kai misalin mutum 3,000, amma lokaci guda an saka mun shiga uku. An ce tilas mu tashi koma babu madadi. Mun yi binciken mun kasa gane sanadi. Me zai hana mu zargi nuna kabilanci? Tunda ba garin mu bane dole ne mu rasa yanci. Mahukuntan kasar mu dan Allah tausaya, saboda rayuwar mu tana saka mai wuya. Da kasuwancin mu ne muke ci da kanmu, a bangare guda mu ci da iyalan mu. Idan mun daina kasuwancin mu me zamu yi? Karshe mu dinga garari muna bulayi, madadin yan kasuwa an maye gurbi da barayi. Gajeriyar wasikar mu nan ta takaita, Allah sa za a ji mu a kalle mu mahukunta.